wa atu zakata kuma ku bada zakka na haƙƙin dukiyoyinku wa tasmu billah ku riƙi igiyan Allah ku riƙe Allah duk wanda yake son ya riƙu mai taimakon sa mai fitar da shi daga duk wani fitina ko musiba to riƙe Allah domin me huwa maulakum dama Allah shine majibincin ku shine waliyin ku an gane kai fa ni'mal maula madalla da wannan majibinci mu kan madalla da shi kuma wani iman nasir madalla da wannan mai taimako shine Allah ba mu son taimakon Inyasi ba mu son taimakon Tijjani ba mu son taimakon Abdul Qadiri ba mu son taimakon Shehu Usmanu kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa karewar ta kenan taimakon wa muke so saura kuma a ji a fassara maganar tawa la ilaha illallah kun ji wai bai son taimakon manzon Allah ma to nawa kake so na Allah manzon Allah shi da kansa yace wai za sa'alta fas'alillah in za ka roka ka roki Allah bai ce ka roke shi ba wai zasta'anta fasta'in billah in da ka nemi gudumawa agaji ka nema ga Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kai kadai muke bautawa kai kadai muke neman taimako ba manzon Allah ciki wannan shine gaskiyar magana amma su yan bidiya gani suke wani abun gwadi ne a cewa ana neman taimakon manzon Allah a'a manzo Allah ya taimaka mana wajen zuwa da musulunci ya kuma karantar Allah saka mana alheri amma maganar da muke yi in mun shiga musiba mun shiga bala'i anan kuma zai taimaka mana Allah ne dan ku bance ni irin taimakon da muke nufi amma duk wanda ya maka abun alheri ya taimake ka yanzu ko kuɗi na baka ina taimaka maka balle na baka hanyar shiga aljanna ina taimaka maka amma yanzu dan na dauki kuɗi na baka shine kuma ka shiga musiba ka kira ni to mai hankali ya gane da aka sa gaba haka idan yan bidiya kun je kun yi rudu ku je da rudun ku mai hankali ya san me muke nufi an gane wannan yawa ci gaba amin to mun gama fa da mu je sabon sura kuma wannan suratul mu'minuna tana da wasu siffofi wadda wannan siffofi na mu'minai in baka hada su ba to kar ka sa kanka a cikin su siffofi ne sun kai akalla 10 kun gane yawwa suratul mu'minuna ku tsaya ku ji siffofin ɗaya bayan ɗaya in wannan siffofi baka hada su ba ko baka hada majoritin su ba to kar kai tsammani zaka je aljanna wuta zaka tafi Allah ka tsare mu ci gaba malam ci ga a gurguje bismillahir rahmanir rahim qad aflaha almu'minun to kun ji Allah ya ce qad aflaha almu'minun mu'mina sun rabauta mu'mina sun samu babban rabo to su waye su ne yanzu za a faɗa mu'minan da yanzu a faɗe su da suka rabauta ɗaya bayan ɗaya je ka alladhina hum fi salatihim khashi'un to kaji siffar mu'minan na ɗaya alladhina hum fi salatihim khashi'un sune wanda suke da khushu'i a sallah wato bi ma'ana suna kaskantar da kansu suna tsoron Allah sallar su ba ta tafiya wajen tintintinin abubuwa na duniya a'a hankalinsu da tunaninsu yana wurin Allah sun kaskantar da kai suna da khushu'i shine ka kaskantar da kanka zuwa wurin Allah da tunaninka da kominka ya koma wurin Allah lokacin da kake sallah to ka zama kenan khashi'un fi salatihi to haka kake cikin sallanka baka tunawa da shagunanka matanka ƴaƴanka waye wata hayaniya ta duniya hankalinka wajen Allah yake dan almusalli ina jin rabba duk mai sallah yana ganawa da ubangiji sai za mu lalace to ku shirya ganawa tufanka ya zama tsaf tunaninka ya karkata zuwa gare shi to wannan kaya da kai ne khashi'un fi salatihi an fahimci wannan to mun ji sufa nawa daya suna da khushu'i a sallar su mu'minai sufa ɗaya kenan je ka gaba والذين هم عن اللغو معرضون yawa kaji sufa biyu والذين هم عن اللغو معرضون ba sa ashar Allah mumini baya ashar ku rike wannan lagau shine ashar shine batsa to wallahi duk mumini mai kamammen kai in ya jima da toshe kunnan zaka ji na cewa uzu billahi yaji an yi ashar in ba mumini ne duk wanda kaga yake ashar wallahi ba mumini bane dan tasha ne shine gaskiyar magana walladhina hum anil lagawi